Shin amfani da maganin asma yana sa mutum ya zama ya dogara da shi? A'a. Barkanmu da warhaka, sunana Dr. Aisha. Asma lalura ce ta huhu wadda hanyoyin da iska ke bi yana wucewa a cikin huhu suna rage faɗi. Idan suka rage faɗi iskan sai ya kasa fita daga cikin huhu sai masu laluran su ji kamar suna ba su numfashi da kyau ko kuma suna shaƙewa. Shi maganin da ake ce ma inhaler wato wannan shi magani ne wanda ake ba ma masu ciwon asma domin su riƙa shaƙa idan wannan asmar ta taso, wato idan suka ji kamar suna shaƙewa. Idan suka shaƙi maganin yana zuwa cikin huhunsu sai ya taimaka wurin buɗe waɗannan hanyoyin iska waɗanda suka rage faɗi. In suka buɗe sai masu laluran su ji suna iya numfashi da kyau. Wannan magani wanda ake ce ma inhaler idan an yi amfani da shi yadda ya kamata ko kuma yadda bisa ƙa'ida yadda ya kamata baya ja mutum ya zama ya dogara tare da shi. Akwai mutanen da idan aka rubuta musu inhaler ba su amfani da ita ko kuma waɗansu ma sun fara amfani da ita saboda maganar mutane wanda ake cewa idan mutum yana amfani da inhaler zai zama yana dogara da ita sai ya zamto waɗannan mutanen masu lalura sun daina amfani da ita. To babu wani bincike wanda ya gano cewa idan mutum yana amfani tare da inhaler za ya zama cewa yana dogara da shi. Binciken da aka yi a ƙasar Gambia a shekara ta 2024 ya nuna cewa mutane suna tsoron amfani da inhaler domin suna tsoron ya zama sun dogara da shi, ya zama ba su iya rayuwa ba shi. A wata takarda wadda ƙwararrun likitocin asma suka rubuta sun yi bayanin cewa idan mutum mai asma yana amfani da inhaler sa ba kan ƙa'ida ba yana iya ja ta daina masa aiki yadda ya kamata. Idan kuma ana amfani da ita yadda ya kamata kuma aka lura asman na yawan tashi, to yana nuna cewa ana buƙatar zuwa ganin likita domin a gane me ke kawo tashinta ko kuma a canza magani.